To. Kika ce nan ne gidan? Nan ne gidan. Nan ne suke? Nan suke. Dakata. Sweet squad! Yawwa, ba shegu can nan hango zo mu je. Isa wuri, dago. Mu je. Wanda shege ne ya taba ki a nan wurin ɗaya. Kai, uban ma ya taba mu. Ba shi bane wannan? Kai, uban ma ya taba min kanwa a nan wurin. Yaya ba. Sweet squad! Ba shi bane ba ga wanda ya mare ni nan. Wane ne a ciki? Kai dan uban ka uban? Ga yana niya. Na? Ga shi nan. Ina yake? Wanga bakin. Wannan? Shi ne ya taba ki? Kai ka taba min kanwa? Ni ne na zo nan. In ka kai shege dan Allah dan Annabi ga ta nan je ki ya ƙara taba ki. Je ki. La ilaha illa. Ka ƙara taba ta? Kai abin da za ka. Wa man jarraba huwa halau yau ka tabo gidan rina a yaga a gudu. Ka ƙara taba min kanwa? Kai abin da za ka yi. Na ba ga waye ga tanka. Dan Allah dan Annabi. Wannan dawon wani ne. Kai ku kyale shi tukuna. Duk nan yanzu zan yi maganin ku. In ka kai shege ƙara ta je ke ƙara ta baki. Wani shege ne. Ƙara bugunta. La ilaha illallah. Ka ƙara ta bata. Wala uban. Gaskiya ni yaya ka je ka. Kamar ya in je ina. Ni ka je ka. Ba ki da hankali in je ina. Kai sa jama'a. Ni dai mu je kawai karama mini kana gani fa yana ta duka. Kamar in je wai ina. Ke ba ki da hankali ne? Kai sa yau juma'a. In bacin yau juma'a da ka ga yadda zan yi da ku. Yaya. Saboda haka za ka zo karama mini kuma kana tafiya. ba na faɗa da juma'a kanwa ya haƙuri. Alƙur'an. Gaskiya ni yaya gaskiya ni ban yadda. Kawai ki Allah ya isa. Allah ya isa kun.